Baba, kaga na fita wata unguwa jiya, akwai wata mota da ganganci za ta waɗa rijiya. Aka sa Allah dai taimaka ne mata tsawa. Tsawa? Tsawa ne mata. Kana ba? Ni din ba na wasa bane yaro. To me ya faru? Wallahi ina wata ta dawo kan hanya ta ci gaba. Kowannen kwana-kwanan ba ta yi ba, kawai hanya ta shige ta. Har yanzu kana tuhuwa kawai sai kawai motar bari ma in kwantar da hankalinka ba in gaya ma. Ranar Lahadin nan da ta wuce za a kai amarya irin masu gangancin nan. Ya ce ke mota tsaya ki ba hanya. Kawai motar nan ta yanzu motar magana ka kake ji kenan. kana mama kai. Kai baba wannan magana ta ka kuwa anya. Assalamu alaikum baba. Ya wai. Dai ana son mai yana. Ya wanne. Wallahi ya zuta. Wallahi tana ɗarga muku ba. Kana jin daɗin ki sosai. Ya jin da zai ma ba. A ranar ka magana kai kamar ta nawa kenan. Ya na shin. Wallahi Allah kai ta masu wannan gyaran ke yin fakin. Kin shaƙa uku ba. Ba abin da kake ji? Kai na ta jiya. Kawai wani daɗi kake ji kawai tafiya da kai. Yadda ya ke kowa ganin su na kika su yake jin na jira wallahi. A gaskiya ne. Ni labari. Ba wata ƴan gulma ne ba. Kai zai na to ɗan bara'u. Na towa. Kawai sai ga wata saniya nan ta kawai ba. Na zo wani rayu ba bai na kar tsallaka. Kawai ba saniyan nan ta tsawon tsallaka da bai sai ga saniyan nan kawai ba gani na tsallaka nan ba. Saniya ba. ka Ta kakan mace ba bai ba za ta yi mana ba. Kai. wannan sai suka shi maka ga wallahi da baba Ya, za ka shiga gidan. zan mutu Kai yanzu. Kai yanzu hirar tamu ce ba ka so? Ya tuje An fara kawai hirar zai. yin daɗi da kama ka. Zai. Ba baya, ina so ba a kamu ɗan abin nan ba. Kai ya fi ɗan buɗewa, kai yana ɗan buɗewa. Wannan ta fi ƙarfin ku. Au ku kaɗan ma kuke sha, ni in na tashi sha zan iya sha. Kuma in sha duro uku, rana in sha biyu, da daddare in sha ɗaya. Bacci na lafiya lau, asuba tana yi zan tashi. Ƙarya kai. Ko wanda ya zo da wannan abu bai taɓa shan ƙwaya goma ba. Sai kai haka ya jira kuɗin ya da. Sai ga maƙaryata. Kai wai a rana nawa ma kake sha? Ba ka sha da yawa. To zai yawa kake sha. To wallahi lokacin da muka kama wata tawa sai da muka shanye gona ɗaya. Wallahi ba abin da ta yi min. Ka gani ni kai na ɗan baiwa ne. Allah wallahi. Yawan magana yin banza. Ya za na kula ka? Wannan abin da kai ba zai ɗauka ba. Kan yi wuri a jawa. Kai wallahi tashi zan in tafi. Ta ishe ni ba. Wallahi